Masha Allah, Roqqu ga yanda zaka shiga, yanda zaka sa kuɗi a wallet ɗinka na Roqqu. A nan shine inda zaka shiga kai deposit in kana so ka turo da naira kenan ka siya coins. Ga yanda in kana so ka yi withdraw, ga in kana so ka siya dala ko ka siyar ko ka siya wani kowane coin ga gurin siyarwa nan. Yanzu misali ina so in sa kuɗina a ciki in sayi dala, bari in turo da nan in taɓa deposit. Kuna gani ko? Bari in sa misali aƙalla naira 50,000. 1, 2, 3 naira 50,000. Kuna gani ba? Ina son in sa naira 50,000. To na sa naira 50,000 sai in taɓa nan gurin. Kun ga na bashi akan naira ko? Naira zan tura sai in taɓa continue. Kun ga simple shi wannan ba maganar fee to fee. Kawai ka ce bank transfer, bank transfer. Ga shi nan. Yauwa suna baka bayanai kaza kaza a giri. Suka ce kun gani ba? Za ka sa naira 50,000. Ga shi ga account number to nan gurin narration ɗin nan shine kuɗinka. Yauwa make sure ka tura narration ɗin nan. Yanzu misali in ka zo ka ɗauki account number kun ga suka ce name virtual account Roqqu Nigeria Limited. Ga shi sunan bankin ɗin Blooms Microfinance Bank. Kana sa a wafe zai watso maka. Wannan narration ɗin shine a haƙu. Sai ka kula sosai wajen turawa. Yanzu zan ɗauki wannan number in shiga wafe ɗina in tura. Zan sa amount naira 50,000. Kuna gani ko? Sannan ga account number nan, ga sunan bankin nan, ga account name nan. Sai kawai ka je ka turo yanzu nan zan tura za ku gani kuma. Bari in ɗauki account number je in tura a cikin banki na. Za ku gani yanzu. Masha Allah. Ga shi nan na tura. Kun ga na tura ko? Ga receipt ɗin na tura. Ga bank name, ga account name, ga shi nan na tura. Ga narration ɗin nan da suka ce in sa kun ga na sa ko? To sai in da cikin Roqqu ɗina. Na da cikin Roqqu. To sai in sa paid. Kun gani ko? Sai in taɓa nan paid. Ga shi na taɓa. To kun gani ko? Yanzu kuka ɗan jira yanzu za ku ga sun shiga. Minti 2, minti 5 yayi yawa. Za ka ɗan jira kaɗan za a kawo kuɗin sun shiga. Bari in ɗan jira kaɗan. Kun ga me suka ce? Suka ce your naira wallet will be credited once we verified your deposit. Kun gani? Su ba ruwanka da wani maganin PTP ko wani rike ba waya kawai kai da su ne. Yes, ba mai cutanka ba wanda za ka cuta kai ma. So saboda haka ba wani side party a nan kawai kai da su ne. Yau da su da kai da su ne baka da matsalar wani ko wani zai rike ma kuɗi ko za ka yi asara ko a babu kawai kana transfer zuwa virtual account number ɗin taka ce account number ɗin. Za su verify ko za su yi ma credit ɗin kuɗin ka za kuɗin kawai sun shiga cikin account ɗinka na Roqqu. Ya kacin kawai ka je ka siya abin za ka siya. Dala ce ko coin ne ko me kake so haka za ka yi. In cire kuɗin ka ma za ka yi haka za ka yi ba wani wahala ba kuma fargaba ba ka da wani damuwan wani zai cuce ka a wannan layi. Kun ga har ta shigo ko? Ga shi ta shigo. Kun ga 50,000 ta shigo da ina 1,000. Ga shi 51,000 ta shigo. To kun ga yanzu na riga na sa kuɗina ko? Masha Allah cikin minti 2 ba ka da wani matsalar tsoron ko wani ya cuce ka ko wani abu. Yanzu idan ina so in sayi a dala sai in taɓa nan gurin. Ga shi nan inda zan sa buy. Kuna gani ko in taɓa buy. Sai in sacin a nan USDT. Sai in taɓa ta. Kuna gani ko? To zan iya taɓa nan gurin. Dala nawa nake so in siya. Nan ga shi naira to dala zan iya taɓa nan gurin in mai da shi dala. Misali ina so in siya dala 20. Sai in sa kawai 20. Kuna gani ko? Zan siya dala 20. To sai in zo nan gurin. Sai in ce continue. Kun gani ko? Continue. Za ta kama naira 28,700. Kun ga anan ta ɗan yi sauƙi dalan ko? Yauwa saboda haka sai ka danna a nan confirm. To kun ga har na siya dala ta. Yauwa sai in taɓa nan gurin go to home page. Now yanzu kun ga yanzu na siya dala ta 28,000 da wani abu ko kun ga suwa 20,000 da wani abu. Ina taɓa nan wallet za ku ga dalar ta ga ta nan. Ga shi ina dala 20. Kun gani ko? Na'am. To yanzu wannan dalar tawa kaddara a ce na yi withdraw daga wani gurin ne ta shigo. Ina so in sayar da ita. Sai in taɓa ta. Ina so in sayar da ita sai in taɓa ta. Kun gane? Zan iya siyarwa. In na taɓa ta haka. To kun ga gurin sell. Ga sell. Sai in ce sell. Ina so in sayar da ita. Sai in danna sell. Sai in taɓa nan gurin mai da shi dala. Sai in sa dala 20 nake da ita ko? Sai in sa dala 20. Kuna gani ko?
sai in zo nan gurin sai in ce continue, sai in taɓa continue. Kun ga sol successful na sai da ita, na sai ta successful, sai in taɓa home page. To yanzu misali kun ga idan ina so sai in taɓa nan home page, kuna gani ko? To ga shi kun ga sun ɗan ɗauki caji, shi yasa ya rage 49,000 ɗan wani abu. To yanzu misali idan ina so in yi withdraw ɗin wannan kuɗin zuwa banki na, ya zan yi? Sai in taɓa withdraw, kuna gani ko? Simple, ba wani wahala fa. Sai in taɓa withdraw, sai in sa misali ina so in cire 40,000, 1, 2, 3, kuna gani ko? Sai in sa continue. Ga shi nan bank transfer, simple fa, ba wani wahala. Bank transfer kawai sai ka taɓa bank transfer. Ga shi na ɗora account ɗina, ga sunan da account ɗina ne wannan, kawai sai in tura zuwa Kuda bank. Sai in sa pin ɗina a nan gurin na transaction da ka saita dama, ka riga ka saita abin. Ga shi nan nasa, kun gani ba? Withdraw 40,000 is being processed. Yanzu haka alert ya shiga. Shi ma minti biyu kuɗinka sun shiga account ɗinka. Minti biyayya kuɗinka sun fara cikin account ɗinka shi ma. Minti biyayya za ka ga alert ɗin kuɗinka. Kun gani ba? Kun ga alert ya shigo daga saman nan, kun kula? Ga Kuda bank sun mun alert. Kun gani ba? Ga can alert har ya shiga. Shi kenan fa. Kun ga ba maganan wani P2P, ba wani appeal, ba waye. Kawai za ka sa kuɗinka ka cire kuɗinka. Tun haka kuɗi sun shiga 40,000 ɗin ne yanzu. Zan nuna muku su ku gani yanzu. Ga receipt ɗin shi ma. Kun gani? 40,000 ta shigo. Arabian. Kun gani yanzu nan kuɗin suka shigo. Kun ga sun shigo. To haka simple. Kun gan su nan? Yawwa, da sawa da cirewa duka ba ruwanka da third party. Saboda haka kai da su ne lokaci guda za ka sa kuɗinka ka cire kuɗinka, ba third party. Saboda haka baka da fargaban wani ya cuce ka ko wani ya riƙe ma kuɗi. Haka ake. Idan kuma kana so misali ka tura dala zuwa wani guri, ga inda za ka taɓa nan gurin, za ka shiga nan send. Kana so ka tura mutum dala, sai ka taɓa nan gurin send. Sai ka zaɓi dala, kai sacin USDT. Kuna gani ba? Sai ka taɓa nan gurin. Kana taɓa nan gurin sai ka zaɓi wallet address ko username. Za ka tura mutum ta username ɗin shi. Misali idan na baka, in kana da kamar UID ne, su ma shi ne username ɗinsu. In na baka username ɗina, za ka yi turo mun ta username ɗina ba caji. Yawa, in kuma wallet address ne, za a caje ka abin da ake caza depending on network ɗin da za ka yi amfani da shi. Misali in taɓa nan gurin, sai in ce ina so in tura zuwa BIP20. Sai in ɗauko address misali. Bari in ɗauko address misali na Bybit. Ina so in tura Bybit, sai in ɗauko address ɗin, sai in zo in sa a nan gashi. Sai in sa address ɗina a nan gashi na paste. Sai in choosing BIP20. Gashi nan sai in sa amount. In dala 10 ce zan sa, shi ma kawai zan danna continue. Zan sa pin ɗina, zan tura zai tafi. Dandanan zai gani. So simple haka. In withdraw kai ta shigo, za ka sai da abinka ka turo account ɗinka. Idan siya kai aka turo maka, za ka sai da abinka. Idan kana so ka siya, za ka tura kuɗinka ka siya. Za ka sai da kuɗinka ka tura zuwa bankin ka, hankalinka kwance ba tare da wani P2P ba ka da fargaba a wannan bangaren. So wannan shine Allah da wadda nake so mu rinka amfani da ita, Roqqu Exchange, domin tana daɗin sha'ani sosai. Kuma Exchange ce tsohuwa, dan na riga sanin ta ma akan Binance. Domin zan nuna muku ran da na register da ita, ku gani ku tabbatar da cewa wai ta yau bace ba. Bari in dawo da ku gurin da na yi register, ku ga history ɗin wannan abar, ku tabbatar da cewa ba Exchange bace ba ta yau, domin kowa ya san cewa wannan Exchange ba wai ƙaramar Exchange bace ba. Muka dawo nan gurin, in ka taɓa nan gurin misali, yawa za ka iya ɗaukar link ɗinka ka ba ɗan wanka ya register shi ma. In ka taɓa nan gurin share my link, sai ka ba ɗan wanka ya register. In ka taɓa nan gurin misali, bari ku gani sanda na register da ita. Kun ga yanzu wannan tun 24 October 2020 na mai register da link ɗina. Kun ga kenan yau shekara ta 6
rajista da wannan exchange din kun ga ashe ba wai exchange bace ba karama ba kuma ta wasa bace ba. Saboda haka kwana yi amfani da ita ya yi rajista da ita kuma duk coin da kake so ka siya a cikin wannan exchange din coin ne mai kyau ba sa coin na banza. Yawwa in kana so ka ba mutum link ɗinka ga yadda za ka yi. Da ka dawo nan gurin da ka shigo nan kana nan za ka taɓa nan gurin. Za ka taɓa nan gurin. Sai ka taɓa nan manage profile sai ka taɓa nan gurin. Sai ka yi ƙasa can ƙasa can ƙasa za ka ga referral. Za ka ga link ɗin kawai sai ka danna share. Sai ka yi copy ka tura wanda kake so ka turawa. To wannan shine yadda ake tura dala. In kana so kuma a turo maka dala kana so sai ka taɓa nan receive. Sai ka zaɓi USDT. Kun gani ko? Sai ka taɓa dalarka. Sai ka taɓa gashi BIP20 sai ka ɗauki BIP20 ka taɓa. Gashi nan sai ka danne sai ka yi copy. Ka taɓa nan gurin. Nan za ka taɓa kai copy. Yawa kun ga in ka danne wannan? Gashi nan? Kun ga zai baka dama? Sai ka taɓa nan gurin. Sai ka je ka pasting ka tura wanda kake so. Kun ga na kwafa kenan ko? Kun ga na kwafa BIP20 address na kwafa. Sai ka je minimum deposit ɗinsu $10 ne. Minimum kaka turo ƙasa da $10. Minimum deposit ɗinsu $10 ne. In ka turo ƙasa da $10 ba zai shigo ba. Yawwa minimum $10 ne. Minimum $10 kaka turo ƙasa da $10 sai ka ba mutum wallet ɗinka. Address ɗinka misali sai ka bashi sai ya turo maka. Simple insha Allah wannan shine tsarin Roqqu exchange domin tana da kyau sosai kuma tana da amfani kuma ba ta da hatsari. Allah ba mu sa'a fatan alkhairi.